muje dai baby na muje dai baby na muje dai kice wacce nake so zan wa kallon kauna domin san ki a raina yana dai suka na dawo dai baby na kice wacce nake so. Musa Kano Production. Ta saki bi ne dan Allah ke da saka a zuciya sana zuciyar ki ne dan makiya sai na gani san kya zuciya ta koyaushe da yana jini. Tana baki yar uwata kare da ki bari da gimbiya ta zanyo jigata yanzu gidansu za na shirya na je na ganta kurna dai tana da zaki amma da rani. ce da duba ni fa gida nake kadai ce zanwa maraba in na shigo gidan ki baby ki mun maraba zanen zabuwa fa baby ki yau tunani. Zanyo kwatance mai kyauce nake bayani ai malama ce ta yi ilimi da boko addini ta yi dace daure dai gidan ku baby kawai ki kai ni. Gabanki ne fa mama kawai ki ji ni kai ma dai ina bukata baba ka ji ni na yi zantuwa a hanya mai kyan tunani aurenta nake birane kawai ku bani.